na ga na so gamo da jiri ne na waje na ki gashi sun haɗu. So ne ya sa jinin mu ya haɗu, aure da kai nake so ne. Sanda nake miki masoyiya har abada ba zan daina ba da kyau ko kyawun sura ba. Ni da babana, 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 ni da babana. Rayuwa ba ta basi, baba ka gyara makoma, baba ka gyara kara'in abin da rai ka girma. Duniya labari ta sa waɗansu koma. Aha, rana dubu ta barawo. Rana ɗaya ce ta mai ga ranar sabida ka ga mai gida har wani tsiwa kake karamin mara kunya. Kai, da Allah ɗan saurara a sama nake. Ka faɗo mana in a sama kake in gama da kunya ne kai. Wannan suwaye. Wannan suwa akan zi ne kes ina ni da su. Abokina kai haƙuri yanzu baka san abin da ya bata mana rai ba. Da nazo baka san daga ina muke ba. Ran ma ɓace yake ka zo kuma zaka zo ka tana kai haƙuri dan Allah kai haƙuri ka. Da nazo ne ma magana dan kai. Saurara dalla da nazo ne ma magana na kakkafa ka wallahi na bubbura ma karfi dan wahala. Ya haƙuri. A bari si tun da mara kunya ne ka an samu mana. Ya haƙuri. Dan Allah kai dan Allah ku ya haƙuri. Dan me ya ga maka? Kai na ga ma a sama nake wallahi. Abokina Ka rubu Ka da ni. faɗo mana, ka faɗo. Waye kai? kaga abokina. Ko da kuka na daga muku kafa dan kuna da yawa ne wallahi. Haka kake cewa Abokina dan Allah ku ya haƙuri. Kai haƙuri mana. Kyale su bago, kyale su bago. Sakan mun kwala. An ki a saki. Sakan mun An ki kwala. a saki. Kai abin da za ka yi. Za ka yi tuɓe Idan ka ƙara magana a gurin nan ba akan ka zan huce ba Allah ya tsina. Amma Sake ni. an bi da kai fa. Ba ka sake ni ba. Ba ka sake ni ba sai karamin mara kunya ne dan wala saboda nan ba gurin rigima bane amma na rantsi da Allah. Tun lokacin da na ganka loko na sare ma tawa da tun kunya ware. Ka dai ci sa'a yau Laraba ba na faɗa ne kawai ma. Ira babana. Zibe, na je gida neman ki aka ce mini kin je gidan kakarku. Amma ke da ɗan iskan yaran nan. Dakata. Bene ce mai ɗan iska. la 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 la. Zi ke ce? Da kanki? Dan na aibata rival ina kina ce mun in dakata? What Zi? Kinga, please Zi, ya kamata ki gane. Ina son ki. Kuma ina ƙaunar ki. Ni zan kula da ke Zi. Zan ba ki jin daɗin rayuwa. Saboda muna da kuɗi Zi. Me amfanin kuɗin da ba kwanci hankali? Me amfanin kuɗin da ba farin ciki? Ka rabu da ni da wanda zuciyata take so. Shikenan naji. Zi zan fita namiji ne ni. Zan iya kuma komai a kansu. Zan fita da ƙarfi na in nemo shi in kawo miki shi. Me a ciki? Zi ina ƙaunar ki. Ina son ki. Zan baki farin ciki a rayuwarki. Ko me yake so ni zan miki. Ba a sai da farin ciki a kan. Ni da babana. Ba na ganin kowace mace ne a rayuwata in baki ba. Zi. Baby. Babe. Oh my God. Kuɗi ba sirana ba. Wani tsari ne wanda baya duban tarbiyya. Dan babu tsufa a girma in ba halayya. Babu rayuwa mai kamala a rashin tarbiyya. Wa alaikum salam. Lafiya kalau wallahi. Wallahi lafiya kalau. Wallahi alhamdulillah. Kwana biyu. Wallahi alhamdulillah. Ya gidan naku. Wallahi alhamdulillah. Ya baban naku. Wallahi lafiya. Masha Allah. Yayi bayani ke. Wallahi kaga da yana nan zaune tun da muna nan tare shi sai ce man zai dan je nan baya dawo amma ce man minti biyu ba zai yi dade ba zai dawo wallahi shi ne nake dan jiran sani ma wallahi to
damun akwai wata magana take tafa da ni. To. Kwanaki ma nake so daga na same ka yi wannan magana. To Allah sa dai lafiya. A lafiya kalau wallahi. To alhamdulillah. Kawai dai yanayi ne na al'amarin ka san irin abubuwan da suke damu ni. Sannan kuma na ga ka kusa da yayana. Kuma kana ɗaya daga cikin aminai sosai. Gaskiya ne. So ka san irin abubuwan da suke damu musamman ma matsaloli na yau da gobe haka a gida. To na san yaya dai zai fi ni jin takaicin irin abubuwan da suke faruwa domin shi yana shiga mutane sosai. Gaskiya ne. Amma don Allah abin da nake so da kai shine don Allah idan ka same shi ka ringa rarrashin shi akan wannan abu. Wato ban katsa hanzarinka ba. Magana gaskiya ni kaina kaga da ba mahaifinku ba ni haifa ba. Wallahi ina jin takaicin wucewa da muke tare da yanka ana hannuna ake. Kar a nuna mu da hannu saboda an san ina da zafin zuciya. Zan iya ɗaukar mataki. Yanka yana da haƙuri kuma wallahi iya shawara ina gaya masa cewa ya yi haƙuri kowanne ɗan adam da irin Allah iyayen da ya bashi ko ba gaskiya ba. Saboda haka kai ma shawarar da zan baka ka ci gaba da haƙuri da abubuwan da ake nuna maka a gari ko ba gaskiya ba. Amma yayin ka iya ƙoƙari ina kwantar masa da hankali. Don haka abin da nake so da ku ci gaba da haƙuri kuma ku ci gaba da addu'a insha Allah Allah ya shirye shi. In Allah da karka damu. Kuma kaga kwanaki ma akwai abin da shi mahaifin nan namu ya zo ya mana a cikin abokanmu ya je ya ga budurwar wani. Yanzu kaga wani abu yanzu haka mun bata da wannan abokin. Kaga me amfanin wannan abokinmu fa. Ka san ina zafin zuciya da ya zo ya gaya mana ƙaryata shi ne. Da muka je ya nuna mana ido da ido muka gani. Ya yi mugun ciwo. Don haka ci gaba da haƙuri in Allah da komai ya farko akwai ƙarshen shi. Karka damu. Karka damu. Ba komai. Don Allah ci gaba da ba komai. Gaya mai don Allah. Insha Allah. Shi ya fi ni shiga cikin jama'a sosai. Gaskiya ne. Don ni kaga ba sosai na fiya zama ba. Amma dai abubuwan ni kaina suna damuna sosai. Dole ne abu ya dame ka. Amma don Allah ka ci gaba da rarrashin shi komai farko akwai ƙarshe. Insha Allah. Shi kanshi ya sha gaya min wannan. Ba matsala. Allah ya yarda. Na gode. To shikenan ka gaishe wanda mahaifiyarta ku. Ka gaishe man da ita dan Allah. Ka ce ina gaishe da ita kwana biyu ma ban shigo ba wallahi ni ma ayyuka ne suka dan mana yawa. To ba da mu Allah da zan gaya. Wallahi. Insha Allah. To shikenan gaishe da ita. To ba da gaishe da ita. Ya da ka ce na zo to ba matsala ba matsala. Yawo. Hello? Ahmad, ka san me yasa na neme ka? Dalilin da yasa na neme ka, ka burge ni a ranar da aka yi birthday din can. Shin dan Allah da gaske wannan mutumin mahaifinka ne? Mahaifina ne, kamar yadda na faɗa ranar a wurin. Idan mahaifinka ne, me yasa yake abubuwa irin na yara? Ni ma ban sani ba, amma na ɗauke shi a matsayin jarabawa daga Ubangiji, ba abin da na iya. Ina so ka sani, ina ɗaya daga cikin waɗanda yake nema. Amma gaskiya ni ba san shi nake ba, kawai dai ina karɓan kuɗin shi ne. Amma insha Allahu na maka alƙawarin silan abin da ka yi, na yanke alaƙata da ni da shi. Ahmad, in ba damuwa ina so in ƙulla alaƙa da ni da kai ta mutunci. Ni da babana, ni da babana. Akwai matsala ne? No, babu wata matsala. Wani tsari ne wani. Amma ina so ki bani lokaci zan yi tunani. Daga nan zuwa yaushe? Zuwa jibi ma in Allah ya yarda. Allah ya kai mu. Amin, na barki lafiya. Na gode. In babu tsufa a girma in ba halayya, babu rayuwa mai kamala a rashin tarbiyya. Aha, Small, ka dugo kenan. Toya, me labari? Ka ce min akwai shayi. Na me jirgon nan nake so in daga ma amma me sanyi ne. Waye wannan?
Na wannan isan da kuka da yakanya da shi. Oh, na gane shi jiya da safinka. Sai babanci yana hawa doguwa sai ma dan kwalta ne. A sawan nashi? Ranar na lega cikin Nasarawa kawai sai na ga ya girkaɗe yan kanyoyi ana budidi badada. Kuma wai gayan wai ni zai daɗa kwazarawa a gurin saura ga ɗan ne cizo mai gida amma sai na duba na ga tun da baka ban umarni ba na ce kawai na gagara amma dai yan tafi haka. To, small, banda abinka me ya kai mu da wannan layin? Ta yaya za ka bazar da shi? To, in ka bazar da shi, nauyinsa ya koma kanmu? Shi da yake aminin shi ɗan? Kaga, wannan ba layanmu ba ne ba, kawai ka bari mu je mu sami asawan nasa tun da ka ce ba goge annansa. Mu je mu same shi ya yi mana kuɗin soyayyar ɗan, mu siye idan ya so ya gaya wa ɗansa ya rabu da yarinyar nan. Idan kuma ba haka ba zai tsine mai albarka tunda ka ce dan kwalta ne tsaf zai aikata. Aba mai gida kuma sai ka bata gogenka a banza me amfani na ka bari in caka dan Audu in sha zakara in kwazara layin gaba ɗaya na yi shara. Small to gogen ba dadi ya riga ya tara ba me za a yi da su? Me za a yi da su? Ka haka. Ha to me za a yi da su? Kawai yarinyar nan ni nake bukata kawai ni ina santa. Kafa haka mai gida na sallama a kan baro maganar baro inda aka ce harka ce ta baro mai gida ba abin da an ce yanda kasa yaron nan kaga idan aka kula da mutum nan ake kawo shi nan ya kawo ni na rasa me ma zan masa a rayuwa. To mai gida ka bani hukuncin mana mai da kuna dan uban yawa dan iska ne ai. Ai shi ne abin da ya kamata. Yaron nan ya samu dama har wani Allah isa yake ce wala fa. Mai gida yanzu ma ka gane tunda haka ne ku ni an je in dauko yan kanya in kawo ta ga suki kai cikin alatu wato magana aure ake ba. Ka fa haka ne. Ba ta mun ci. Ka gane? Yanzu mai gida ni ka dan girka ni wani gogen dan je dan ne mu dan auren dan ji ba ko koma. Ira babana. Ira babana. La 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 la. Idan an girma ya kamata a san an girma, abincin kura ba a baiwa bera hatalla. Ahmad. Ni da babana. Ahmad ina za ka da Ni da babana. Ahmad ya nan kake kuka ina za ka tafi da jaka? Ahmad na maka magana ina za ka da jaka? Ahmad ina za ka je da jaka? Na ga in wanki ne a cikin gida nan kake yau kuma ina za ka je da jaka? Yaya ina za ka ni dan Allah. Yaya kai haƙuri. Ka sha gaya mun fa komai farko akwai ƙarshen shi yaya. Yaya yanzu in ka tafi ya zami da mu. Ya zami da kanmu ya. Kai fa muke gani kake dan ɗebe mana kewa yaya. Yaya idan ka tafi haƙuri za a yi yaya. Yaya dan Allah dan Annabi kar ka tafi ka bar mu kai kaɗai muke gani muke jin sanyi in ka tafi ya zami. Haƙuri mama. Wallahi tunanina ne na rasa abin da zai abin ya ishe a tare ni a titi ai mun wulakanci da akan abin da babu na gaji Ahmad ka yi haƙuri kar ka tafi ka bar ni Ahmad idan ka tafi ka bar ni da wasa ka bar ni Ahmad kar ka manta ba ni da kowa sai ku da kuke gabanan nan tunda kun ga halin da mahaifinku ya shiga kai ka ce mu tsaya fa mu danga masa addu'a a yanzu kuma za ka bar gari Alhamdulillah. Yana karanta ka sai wata wucewa take. Allah ka san da yake yanayi ne na sanyi.
in ka yanka kayan ma da yake sanyi mutane ba sa son sanyi a haƙorinsu a gane ai haka ne to kuma ka dinga bari ka duba lemon ma yadda yake ta bushewa amma ba ni nake bushewa ba amma dai ya kamata kana da sauki tun da lemon ne yake bushewa da ni ne nake bushewa sai in mayar ma da magana ka assalamu a wa alaikum salam ya ne ka ce kana nan wallahi da lafiya kankana za a bani tom ta nawa ta naira 100 100 a ba canji ai ba canji yauwa na 100 ma ina da shi yawwa a gaida mutanen gida shi kenan ya sai an ji ko tuna wancan ba dan gidan mutumin nan bane shine kuwa shine wanda fa uban nan nasa shi kullum media sai ma kuwa club tiktok wata ya duk wani gurin sharfoliya shine dai ka wannan bai sa'ar uba ba wallahi me dalili kace bai sa uba ba saboda ai abin da yake ko ni ba zan ba kamar ya haka a matsayina na wanda ina ganin na fara hankali sharfoliyar da yake a garin nan ko ni ba zan ba ya uba dai ba a canza shi yadda yake a ba ni ma ban ce canza uba ba amma idan ubana ne wallahi daure shi zan yi a gida kaga turke zan bubbuga na karfe mako shi ba ya fe ka ta ba cewa ne zan canza shi amma magana yake nemo mana ai ya za ka yi da shi uba ne dai kana gani kayan da yake sa ko ni ba zan sa ba to ya za ka yi ya dame ya karkata hula da ya ga yan mata ya bi su to haka za ka yi kula ni ina wani ba zan iya hakura ba ya za ka yi da shi sai in siyo mai gubar bera wallahi ka kashe shi wallahi sai in siyo mai gubar bera na zuba mai a kunu ya sha ya mutu a ba Allah uba fa uban ai ba ka kashe uba ni kuwa zan kashe in dai wannan ubana ne sai na kashe shi Allah ai ba ka kashe shi na ce ni ina wani kake wani ba a kashe shi na gane budurwa maganin yunwa ba za ta yi min ba na gane budurwa ba za ta min na abin da dubu take min ba na gane budurwa damuwa ta ma ba za ta kau min ba sai dai ta daɗa min kaga gwara ka bani 1000 ya fi min soyayya ce abin ya motsa yana dukan rai ya baki haba kabiru da girman ka da shekaru ka tsaya kana irin wannan shiga kai gaskiya wannan an yi tsohon banza to yanzu ke bishiyo ya tashi za a yanka kek kamar ya ta yanka kek a wata hujjar me amfani na zaman me nake me na zo yi na zo ne dan yanka kek abana mata yin ma mai tiktok din nan dan saboda mu samu followers da kuma likes su mu ja irin su mai lumfashi saboda Allah da Annaba a ce mai kaman wannan shekarun yana wannan aiki da ƴaƴa da komai dan tattaka wanda nake shine zaki iya lalacewa wannan wata irin rayuwa ce kullun kana ja mana magana a gari kullun aikin kake zamani mai yayi zamani mai canja salo zamani mai zuwa da kaddarori daban-daban zamani shi yakan sauya dan adam daga mutumin kirki wani lokacin ya zama mutumin banza zamani yakan sauya dan adam daga mutumin banza ya sake zama mutumin kirki muna iya kiransa da dattijan akwa haka zalika muna iya kiransa da dattijan okari halayyarsa da ɗabi'unsa kadai suka bashi wannan suna ni da babana please a tafa wa kebi show wannan shine babban abokina kebi show to celebrant kenan tun da safe da na tashi ke nake jira sanganin ki shi ya sani na zaɗe tsaye da Allah kalli can wancan ba kawo ba ne to magana ta gaskiya dole mahaifinku ya ja muku matsala a cikin irin wannan yanayi ai wallahi wasu iyayen da an yi tsufan kwando in ubanki ne yake wannan halayyar ya zaki shi yasa uban naka yazo yana son shagwa ni da babana ƴaƴansa sun yi iyayensu domin ganin sun dakile shi daga wannan halayya da ike yi haka zalika suna cikin kunci da damuwa bakin ciki da kuma yanayin da ya jefa su ya sanya iyalansa ba sa iya fita ko ina haba baba wannan wani irin abu ne wani irin zubar da mutunci ne ka biyo titi da wannan yarinyar da ka haife ta baby wannan shi kuma waye ubanki ne ni da babana
kamfanin Hausawa Film Production suka ɗauki nan kawo muku wannan ƙatar shirin mai suna Ni da Babana. Labari Mubarak Hausawa, tsara labari Mudassir Isyaku Dutsen ma, wanda ya bada umarni Mudassir Isyaku Dutsen ma, shiryawa Mubarak Hausawa. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Hausawan Waka TV. Ni da Babana. Kyafewar jikinsa ita kadai ta muzan tashi. Ni da babana, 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 ni da babana. Rayuwa ba tabbas, baba ka gyara makoma, baba ka gyara kara'in dare ka girma. Duniya labari ta sa waɗansu koma, baba ka gyara halinka tun kana da dama. Kaga yanzu ka manyanta zuciya budurwa, ita ce take maka saka ka ɗara ma kowa. Ni da babana, ni da babana, ni da babana, ni da babana.